Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna miƙa ta'aziyya wajen 'yan uwanmu wanda abun nan ya faru da su. Lallai kam mun yi babban rashi. Allah ya ji kansu, Allah ya jaddada rahama a gare su, ya sada su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lallai ta'addancin da ake yi wa addinin musulunci abun ya yi yawa. Kashe kamar bamu da hukumomi, kawai sai abun ya faru shiru kamar za a ɗauki mataki a kai, sai ka gani daga abun ya wuce shikenan. Daga lokacin da abun yake da zafi a wajen za ka ji kowa yana ta furta maganganun kala kamar za a yi wani abu. Daga baya kawai ka ga an yi shiru kawai, wayanda aka kashe an kashe su shikenan, abun ya wuce. Lallai muna kira ga gwamnati, ya kamata a dakatar da irin wa'annan ɓarnan da ake yi, abun ba zai yi kyau ba. Sannan sai shi shugaban ƙasa Bola Tinubu, ya kamata shi ma ya yi ƙoƙari ya bincika abun nan da aka yi, domin haƙƙin al'umma yana gare ku.